bayan mala'iku ina jin motsin su matan aljanna sun zo sun kewaye ni sun min albishiri zan aje dana yau na'am wallahi cikin nan bai taba murde ni ba ban taba cizan fatar baki na ba ban taba dafa kungumi na ba ban taba tsuka ba bai taba hana ni bacci ba ko kwanciya ba bai taba hana ni abincin da nake so na ci ba kuma bai sani na ci abincin da da can bana so na ci kaman ma ban dauko komai ba har nake cewa wai haka ne suke cewa ciki ciki ashe ma babu wani wahala shi yasa annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam daga cikin rahamar Allah da ya miƙa min babu wahalar da jatu mata a cikin ciki ba haka kuma ran da an haife ni na'am kan ibta ido sai da Amina take cewa sai wani tsuntsu ya sauko na'am farisal bibbikin sa kore na'am Pipikin ya zo ya shafa daga kirji na nan har kan cibiya ta. Na'am. Sai na ji mala'iku suna cewa ukhruj bismillah. Na'am. Na'am. Fita da sunan Allah. Na'am. Kawai kan in kifta ido in yi wani abu sai na ga da'a a ji a ba. Allahu Akbar. Amma mafarkin nan da na gani ran da na samu cikin sa? Shi na gani haske ya fito da wannan dan nawa. Sai ya haska duniya ba ya. Na'am. Shi ne mafarkin da ni a nan da same shi. Na'am. Shi ne ya faru a wannan aiki. Na'am. Sannu. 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 Allah ya. Allah ya. Shi ne Amina take cewa sai na kada kai na ga mai na haifa. Na'am. Sai na ga da miji. Na'am. Amma ba na iya gano fatar sa. Na'am. Kuma sai na gan shi الله أكبر نجينا تشوى سبحان ربي الجليل سبحان ربي الرفيع يا إلهي ولا تسبيح من السجدة نعم تجي يا أبو سيدة يا سما يا نومي سما يا تشوى سبحان ربي الجليل سبحان ربي الرفيع نعم نعم sai na yi a hannuna na ɗauko ɗan na ga ɗan tsafta cikce ga ƙanshi ga tsafta na'am babu komai a ciki da ake cewa mata in sun zo haihuwa za su haifar da ƴaƴansu da jinin biki idan da su kana dai gori mawuku dai da iyo idan da su amma Amina sai yi ni ne ni ne da ya yi ya kasu mu da ya da ya kasu na'am ni ce ki dan da ya na'am kan ji an yi Allah dai da ma mu shi na'am ga musallo na'am wannan ita ce haihuwa da aka yi makka da ba za a ta na'am wulida mahjulan masrura na'am cibiyarsa a yanke نعم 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 ولا ابنه وقتين تمو ايمان ما بقوته كل فان ولا ابنه وقتين تايمان ما بقوته كوته دي دي نقرب نعم نصني وكنتي نعم نعم النبي جبريل صلى الله عليه وسلم نعم نعم كيف بابو بابو ما كيفني نعم دون ان حيفر ده النبي نعم اشري اكيد اكومي ده قولي النبي ادم النبي ادم بابو وين يتبع مسكاتش a hakan sa aka halice shi annabi hud na'am haka aka halice shi annabi shu'aib na'am haka aka halice shi annabi salih na'am
haka aka haife shi. Annabi Musa haka aka haife shi. Annabi Isa haka aka haife shi. Na'am. Don an haife Annabi Muhammadu da haka sallallahu alaihi wasallam. Ba an bane sabo annabawa. Na'am. Duk kamalar da annabawa suke da ita Maulana yana da ita har da kai. Na'am. Na'am. Duk wata kamala da wani annabi daga cikin annabawa aka halicce shi da ita ko aka haife shi da ita ma'aikin Allah shugaban halittu annabi ko yana da ita har kali. Har da kali. Na'am. Wannan shi. Sai Adila take cewa nan mumin ana da haifar sai na ji mala'iku suna magana Allah ya sanya min ina jin mala'iku suna magana. Na'am. Sai na ji ana cewa ku ɗauko ɗan nan daga hannunta ku miƙo mana shi. Na'am. Sai na fara miƙa ma. Daga lalliyar yanayi te to yamu gadde mu kin ji jiya. Na'am. E kadda e jogo suna neman fisira ina ne. Suna fisira ina da gashi har suna fisira. Na'am. Darfi na da kuma mala'ika. Sai na ji wani yana cewa da cikin mala'iku za mu nuna shi wa halittu duk inda suke a duniya. Na'am. Shaida wannan duniya take jira an haife shi za mu ba mu ke shi. Na'am. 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 Ashe ana ta karatu jayayya. Aljanu suka ce a ba mu shi mu rene shi. Mala'ika ce ina kun yi ka. Dabbobin jeji a ba mu shi mu rene shi da aka nuna musu. Mala'ika ce kun yi ka. Tsuntsaye ku ba mu shi mu rene shi. Mala'ika ce kun yi ka. Dabbobin cikin ruwa an kai shi. Ku ba mu shi mu rene shi mu samu albarkarsa. Mala'ikun ce kun yi kaɗan. Babu wanda ya cancanci da ya rene shi ko mu mala'iku. Sai mama. Qurratu aynin la. Na'am. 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 Can aka dawo da shi? Na'am. Ya sai aka dawo min da shi ne sai ya Amina. A'a. Aka miƙa mata sai aka sai ta ba shi nono sai ya sha. Na'am. Sai ga wani ba Yahudi. A Yasrib. Akwai wani sahabi da kuke ji Hassan? Akwai sahabi da kuke yawan ji sunansa Hassan? Hassan ɗan waye? Hassan na sabi. Na'am. Hassan na sabi ba na tijo. Na'am. An haifi annabi shekarun sa bakwai lokaci. Na'am. Zuwa takwas. Na'am. Yake ba da labari. Yake cewa ina ɗan matashi na ban fi shekara bakwai zuwa takwas ba. Sai na ji ina zanne sai na ji wani mai yahudi a Yasrib ya hau saman soronsa don soron bako. Na'am. Yana ta kira ya ma'asharal yahud ya tarayyar yahudawa ya tarayyar yahudawa shi mai yahudi yana kira. ذهبت النبوة من بني إسرائيل. نعم. النبتة تاكوتا لك بني إسرائيل. شيكي نعم. هذا نجم أحمد قد ولد. نعم. قال التوران محمد أم هاي فورش. قال التوران محمد يا بيو أم هاي فورش. نعم. أشياء أقول ولي التوران يكي رويتي أشكي لفتنفق التوران الإنجيلة. رندي يفتو to annabi da shi zamani a matar da shi. Na'am. Kullum sai su duba. A gobe ya kashe. Tumeti. A gobe ya kashe. Na'am. Yanni da sai da ke hodar yawar da ke.
نعم نعم الله يا مش هذا نجم احمد واتو احمد محمود حامد نعم محمد نعم بانبيا غرق نعم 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 احمد قرطو يفوتك الله نعم حامد يتدو الله نعم محمود يتدو الله نعم محمد يتدو الله نعم شوفوني يتوري نعم نعم مبوتو نعم صلى الله عليه وسلم تو يمبي غاري مودي سي يهودن كيدو ياتا نعم اونغي هودر دي اون هودر قلت له ليه لتيته نعم مريمة نعم نعم هذا يسرد كلامك اللي يقوله الله يخدش نعم أجره سي أكجي أمكة أكجي أمكة ولي صوتي ينا في جوا نعم يا قربني زهرة ta cecciya yarjejjiya nitsiya tsarkakkiya na'am kim haifar da tsarkakke ta cecce yarjejje na'am shi muke jira sannun ki da fama na'am yau ƙarya ta shure na'am darin gina gaskiya kasa aji sautin ɗan aji sautin ɗan aji shi a can sai mutane suka fito da suka fito sai suka ga wata halitta da bibbike na'am farisol bibbike kore kuma haske yake Allahu ya dauko daga jabal abi qubais ya koma kan jabal kaaba ya dawo kan wannan dutsen ya koma kan dutsen har ga ya waye na'am magana kana sannu wannan aljani ne daga cikin aljani wanda suka yi imani da zuwa manzo Allah a habasha najashi yana da wani gungi da yake bautawa kullum da safe ya zo da gura da ya abu sai abu sai tashi yanda ne ne gawari ai yaso gungi wannan kudishi sai ولا يا مين نامي رتيلو حن فيور تيمي لي يم لنا حبر انا لا اونلون دنيا ده مكه نعم مدنا ما حن فيور ري لا سي بونتو غسيل فيتشينغ hindi najashi hutu ginnon kujerta yalla ko do gure kar go sai mo dani na dum ginnawol yam habaru makkana na won dimaru fajri do mashi injaude tokki habaru ma kulanon najashi sai je na na sai na abdul muqallib jahalal yotin dinin shi ne shi an mama Allah sallallahu alaihi wasallam sai mutum ya tafi aisi ai ne babun ya sadara na'am aisi inda ba na'am ko ai kun kai ka kuni shure sai mun yanke ba kuni ya bari Allah tan sai abdul muqallib wa risalatu ke ne ba mun mundari mu موي عبد المطلب مولا كن ابا لا تضع ابابا ماكو كو امام ماكو موي موي اون بن ديما نعم موي ريما موي ريلا كان موي ريما ما
Allah ya kara lafiya ko a babu ba ko a mamu نعم وجب ان يكون وتكلم امرت وعبد المطلب وينام كل ما دا اشي يهودا كوين ناتي مناتي جودي مابي بكل كلمه امه موي كم مين دي اتايام اون ودريما ما ابقى اون نعم أين ناني عند الله وهي منشر إنما هو نعم إنما هو محمد سيعبد الوطن جدي يمجدي سيموري موري دوب سيطة مكة وفروي موارك مدينة نعم أما موري دوبي كوسي تنهو كوستي اتاتي نعم نعم يا ستين يقوم مورتا كوستي اتاتي نعم اما حق لانكم قل يا اجل نعم رب الدين ابو مسالح نعم هل يجدون لي كتي هل يجدون لي كتي ستين دقوا امي انا ترويت نعم انا نتي او وندا او يا ستي او يا ستي ستي تقول لي ده تقول لي ودي نعم ولا عندنا مجال في الله سبحانه الله يوجهني وين لا يقول او يا ستي او يا ستي ستي الله جعلنا نعيش لما نغيب الله سبحانه نعم مسكين نعم والأبوين مهكم مين من الأبوين تبين نعم شيخ وقلتي يا نجي الله ده لك القوة والدنوة وما حوتي يكشي نعم يقول لك الجداري يقول لك سجد فكر يسألي مريم وقومي سيمو الله زاهرة النبوة في المبادي الصلاحي نعم وقلتك يعني كما دي moy on yi o han ko latta ta dunya fu han ko wodi ya fu to naam la saka mi dara bal jama'a ko de modi mi mudari bal jama'a ko sayda inde annabi allah sallallahu alaihi wasallam ga sawri sisi inde ma ko naam muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam سيهو للتجري من جنبي مدرت ولدت موالي يالذي يجمع جمهور مغسن تا نعم غماجر تاياي مغسن تاهاي نعم نمي تاياي ويندي تومو دلاما هنجوكو مهمت موالي يالذي نلو ما جمهور يجمع مغسن تا مغسن تا غماجر تا مغسن تاياي تاو من الكيلو نعم حليمة الله حكمه بني بني وانا نعم
hajjori Allah hokkimo mo annabi musinna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni o ko fuddi Allah.